kaga na wancan satin da ka kawo min la ilaha illallah sai da na dinga rufewa mai gida na baki har makota ana ji kaga wannan ai adana shi nake yi ba zan ba kowace ruwa saboda muhimmancin sa na je rima asibiti na kwaso da labasa ka ce an ka sabo kin gaban gida ban mota Ɗau za ki ji Allah! Ya isi musulcin. Bari mana fara ɗanɗanawa. Ya kika ji su? Ɗau! Wallah ɗau za ki ji su da ke ce ba mu kullum zai yana. Shi yasa nake ji da ke. To, ga wannan. Ni da tsohuwa yarinya. Ki ji shi dir. Wallah ba ki da matsalar komai. Ai sai na fara ɗanɗanawa. Shi ma ta ba ki ji. Ya kika ci? Ai wannan ɗanɗana. Ai na faɗa miki da gama ta na biro garin. Dan iska ne, dan iska ce ni kin wannan. Ka ce yau akwai haraka. Shi kuma wannan. Ka fi kazan mata. Shi ne. Ya kika gansa. Kai. Ka ce yau duk cinikin da ikwaso a kasuwa ni zan kwashi. Ke a kai ki tsaya sulu. Kai ki tsaya a watsa ki. Ya rantse da Allah. Ki ma da kin gama. Ki ɗau wanka don uban wanka. Ki juye masa kwalabar shari. Ki ce mu kullum mota. Me ka samu a kasuwa? Cas. Hafizu ba zai zazzage miki aljihunsa. Ai na san dole kyautar wannan satin tafi ta wancan satin. Dole. Yanzu dai amma kin san menene? Ni fa gaskiya ba na son wajo ku. Kan na zo ni ne karɓar kuɗi kuma a dinga ce mun ba haka ba. Ya za a yi? Ki fa amara kina da matsala. To ai gware a fito a mutum ne. Ai ki sani. Ai dole in biya ki saboda na wancan karin ma na ga har aure zai yi ifasa saboda ai akwai bambanci tsakani na da amarya shi yasa ifasa. Ba na ƙara ga karfi. So zan fada duniya. To shi ke. Ya za ya ki ji. Salamu alaikum. Abin zara. Salamu alaikum. Alaikas salamu. A'a an dawo? Wai. Sai sai malam sai. Ce yau sallah gaba ɗaya ban gar ko na mayan ka ɗaya ban samu ba. A karamu kallon. Ah, Nake gari na. wannan kuma daga ina? Wallahi mai gida wannan ita ce amara. Ni ce amara kirjin biki. Ƙawariya, roƙon zaɓa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Arma. Kai yadda aka mutanen koyi ne. Abinda muke wa'azi a waje shi ya shigo min har cikin gida ana sallah. Akaraba kallahu mutanen koyi ne. Ziyara na zo makawata ce. Kai. Banka. Namiji ne wallahi. Wallahi mace. Ime tofi. Saya malam dan ma Allah ya samu Allah ya taimake ba an yi ruwa. Kwarai. In ba da an yi ruwa ba wani abu da kake watsa min kaman gansa kuka ba to an dai ba a yi bashi ba. Ka ci uwarka. Lo. Wannan Wanka ne. Ta faru. Lo. wannan yadda aka akaraba kallahu wannan bai da ciki. Gyara. Hasbunallahu. Gyara mana. Wallahi wannan ciki za mu shiga da shi. Hasbunallahu. Amara gyara jakan nan kin san kayan alati ne a ciki kar a samu matsala a ciki. Ya ake yake kai mun tarka haka. A to daga gidanka ne. Ke baki san ba ɗaya bane ni da ke ba? Ba na san haka yau ba ya isa. Yace ba na san irin wannan dan Allah kake faɗa musu kai ya Ba ga ka baka da yadda za ka yi da gidanka. Ko gidanka ya fi karfinka. Mancan binan kuma masallaci. Ina wannan wannan ne ne mai san tofi gari mutuwa ba ya ne. mutu ya ba sai ka dinga tabka da ranar Allah. Kin ji irin munafukan abokanan nan masu zuga miji. Wai yana ji a garin ne. Wani kansa wani wannan malam boka. Ni ma yau bara in nuna ma tataccen dan iska ne. Zan ajje malinta ki ci ubanka a gurin nan wallahi. Wai ya kake kai mata tabka ne? Ana rike mun makarfafa. Ye? Dan Allah a gari. To bara a rike ma makarfafa dan uwan. No. Kai Ai bara ka ci ubanka yanzu. kawa tashi. Tashi. Ina zan Ka daina. Ka daina. Kula mai da kan kayan alatsan nan. A'a, ni ba na san irin haka wallahi. Ya za a yi kawata ta min ziyara ka zo ka takume ta a gabana. Wannan gardin ya shigo tarar da shi a cikin gidan ki ce kawa. To ni kawa ce a gurin Me wannan ika miki? sai abun nan irin wannan zaka ci gaba da zama da ni kullun ka ganni jiya yau. Da tuni ai ka ce in yi get out. Dan haka ni wannan amara girjin biki kawata ce. Duk wani kayan alata a gidan nan da kake ji na kullun kamar budurwa sabuwa tararas to ita ce take To gyara. ki gaya mai fito. Ki gaya mai fito in tafi gidan ubansa. In ba haka ba na shiga in ba ya na babballa shi ba shege nake. Ya ba ka fito ba?
tsaya. Yar uwa. Na'am. Faɗa masa. Me wannan ya kawo sai in fita. Baki Aleku. Bashi. Dubu na ce ta bari in wuce. Ya sani. Batta ta wuce. Kar ka sake ta kuma wata da. Baƙi da. Har yau zan ji ikon Allah. Sai ya da Na aka fito ka yi maganar ka ko sai na ta Jana. Kana da ita tafiya za ta yi. Kana rike mun bakar Ki mun shiru. Kana Jeki. Ba ka yi Jeki magana ba. zani magana. da mala. Ya. Da mala. Da mala. Ka dinga duka na haka kuma ai ko ka daga can. Kai ka nika narkata. Ka ce mace ne kai sauki wannan abin. Ya sunanka? Ya sunanka? Ibrahim ke sa. Kai. Ka sara ma naushi ba. Abba mala. Wallahi daga Wai nan ko ya sunanka ne ko kai ne a baje din? A baje ne kake ta yi. Ba inda ba kuskure mala. ka san Allah To ka duk ran da ka ji ran da na ƙara ganin kafarka a gidan nan wallahi na ji wannan. Amara zani waya in kin ka sabon style ki dawo ki kawo mu. Ba zan kare shi ko haki. A'a. Kama shigo din. Sai ya shigo. Kama shigo. Da baya kawowa da baka zauna da ni ba ehe. La ilaha illallah. Yanzu ƙarshen jama'a na mace ban tambaye shi ba anya bai yi sawu uku